Assalamu alaikum masu kallo da sauraro, mune muku barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yanda muke kawo muku yanayin ayyukanmu a koda yaushe, muna godiya da taimakon da kuke bamu da haɗin kai da kuke bamu da kuma gudunmawar da kuke bamu. Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri. So yanzu dole sai da sa hannunku, dole yawanci za mu ringa kawo wa muku yawanci irin ayyukan da muke kawowa, yawancin comedy ɗin da muke kawo muku, dole sai da tallafin mu da ku kuke ɗan taimaka mana, dole sai da sa hannunku. To mun gode sosai, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce muku Allah ya saka da alheri. Da fatan kowa mun gode masa ko da yaushe. To dama ko da yaushe wannan abu dai dole sai da sa hannunku za mu yi shi, ba iyawanmu bace ba ƙarfinmu bace. Kuma ko da yaushe ana so mutum ya ringa samun nishaɗantarwa da faɗakarwa da abubuwa dai da dama. To mun gode da gudunmawa tabbas da kuke bamu, mun gode, mun ji daɗi sosai. So muna da channel, muna da YouTube channel, muna da TikTok. A YouTube channel za ku iya samun mu a Zura TV a YouTube kenan. Shi kuma a TikTok za ku iya samun mu a Zura TV 5. Shi kuma a channel ɗinmu kenan ta ɓangaren nan kenan. A TikTok kenan za ku iya samun mu Zura TV channel, Zura TV 5. Shi kuma a YouTube channel za ku iya samun mu a Zura TV channel ɗinmu kenan. To da fatan kowa ya shiga a cikin YouTube zai ba mu gudunmawa sosai. Na san nan ma za ku shiga ku ga irin faɗakarwar mu da nishaɗantarwar mu sosai, wanda duk wanda ya gani zai ci dariya, zai ji daɗi sosai. Da fatan kowa kuma ya shiga, idan na ƙararrawa mana liking sosai, muna godiya. Mu kuma insha Allah za mu ringa bibiya har mu samu damar ci gaba da yi muku ayyukanku. Sannan kuma shi kuma a TikTok, shi kuma za ku iya samun mu a Zura TV 5. Shi ma ɗin za mu ringa bibiyar ku, muna ganin yanayin yanda abubuwan naku suke insha Allah. Mun gode. To za ka iya gaya wa masu kallo sunanka? Sunana, to wasu za su ce wai ya sunan wannan ne, ya sunan wannan ne. Sunana dai ba wani ɓoyayye ba ne, wanda dai ko da yaushe sunana Zahraddeen. Sunana Zahraddeen dai, wanda aka fi sani da Zura. Yawwa. Shi wannan Zuran me? Wannan suna dai, wannan suna babban suna ne daɗaɗɗe, wanda gaba ɗaya a harkar bal muka samo shi. Gaskiya ne. Za ka iya gaya wa masu sauraron ka inda kake? A inda nake ba wani ɓoye ba ne. Inda nake dai farko dai inda nake ina nan Rijiyar Zaki. Yawwa, ina nan Rijiyar Zaki BUK New Site. Sannan kuma inda aka haife ni kuma inda aka haife ni shine Gwale Local Government Area, wanda ake cewa filin DO kenan. Gaskiya ne. Za ka iya gaya wa jama'a me ya janyo ka harkar yin comedy? Abin da ya janyo ni harkar yin comedy shine ina da abin a zuciyata na cewar ta yaya za a ringa nishaɗantar da mutane, tunda mafi akasari zan zauna a wajen abokaina haka su ga dai in kwana biyu ban zo ba haka za a ce kai wane bai zo ba, waye in bai zo ba zan ji daɗi ba, in waye ba zai ji daɗi ba. Sai su ce to ya za a yi ɗan gwada yin harkar yaya kaza tunda ina bada dariya, ina waye sai nake ce musu to shikenan insha Allah zan yi try mu gani. Da kuma Allah ya taimake ni, kuma abokan na suka ɗan taimaka min, suna ɗan taimaka min har na kawo iwar haka na samu kaina a cikin wannan lamari na comedy. To masha Allah, wata shawara za ka ba ɗan uwanka masu son su yi comedy, suna jin tsoro kuma masu so gashi dai suna son su yi abin amma suna jin tsoro saboda tsoron ya hana su yi? Gaskiya masu son su yi comedy suna shan sha'awar yin abun, ba wani abu bane, wanda in taimako ma mutum yake nema ba wani abu bane in ya kirawo ni ko ya tambaye ni ko ya abun nan na cewar yana son comedy ya zo ya shiga cikin abun in taimaka masa, ba wani abu bane ba insha Allah. To masha Allah, muna godiya sosai, muna godiya. Yawwa, kace masu sunanka masu sauraron ka ya sunanka? Sunana Zahraddeen, wanda aka fi sani da Zura. Kuma da Allah muna mika saƙonmu ga masu sauraron mu, wanda dan Allah dan Annabi in mun yi mistake haka ko da mun yi ba daidai ba, za su iya kiran mu su gaya mana, mu nemi shawarar su. Mun yi mistake, mun yi ba daidai ba, da Allah mu gyara nan,
ma abin nan, ba wai ka kalli mutum ka ce wai ai ba za ka gyara masa ba, kai daman so kake bata. Mu daman so muke mu gyara ba mu bata ba. Masha Allah, muna godiya sosai. Yawwa mun gode, na gode sosai.